turƙa shi. Ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar ISWAP ya mutu a jihar Borno sanadiyyar sarar da maciji ya yi masa. Ƙwararren masani ne kan yaƙi da tayar da ƙayar baya a tafkin Chadi. Zaka Zola ne ya tabbatar da hakan. Makama ya ce kwamandan ISWAP da ake kira Kirikou ya mutu ne a ranar Juma'a kwanaki 3 a baya. Sarar macijin ya tarar da su ne a yankin maɓoyarsu da ke ƙaramar hukumar Dambuwa. Ya ce mutuwar Kirikou tana da nasaba da rashin kulawa tun a bayan sarar da macijin ya yi masa. Kafin mutuwarsa, Kirikou ya jagoranci hare-hare a yankin Jidari da Chaliriya, yankin da ke zama matattarar 'yan Boko Haram da kuma ISWAP. Hakanan ya jagoranci kai hare-haren kwanton ɓauna kan jami'an sojojin da ke aiki a ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai a jihar Borno. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinbu ya yi magana kan dalilinsa na dakatar da babban bankin kuɗi CBN. Shugaba Bola Ahmed Tinbu ya yi magana kan dalilinsa na dakatar da babban bankin kuɗi wato Emifele daga mukaminsa. Ana iya tuna cewa a ranar 9 ga watan Yuni ne wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya ta ce an dakatar da Emifele domin gudanar da bincike, sannan kuma ya sauya fasalin harkokin kuɗi a ƙasa. Daga bisani kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta cafke Emifele a Lagos ta kuma dawo da shi Abuja. Da yake bayani a wani zauren musayar ra'ayi da 'yan Najeriya mazauna Faransa, shugaba Tinubu ya ce ɓangaren harkokin kuɗi a Najeriya ya durƙushe a ƙarƙashin jagorancin Emifele. Cewar Ahmad Bola Tinubu, da yawa daga cikin waɗanda ke zaune a wajajen Najeriya ba sa iya aikewa iyayensu ko 'yan uwansu kuɗi saboda yadda aka dagula al'amuran kasuwancin canjin kuɗi. Sai dai Tinubu ya ce a yanzu duk wannan ya kau, ya zama tarihi.